أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel namu na sirrin allunan magani. Yau insha Allah muna ɗauke da bayani ne akan abin da ya shafi family planning, ma'ana family planning da ya dace a shar'ance a yi shi domin samun jinkirin haihuwa. Idan ba amince ba, kwanakin baya mun yi bidiyo akan maganin da zai taimaka wa mace ɗaukan ciki wanda suke neman haihuwa. Ko da ke mun faɗa a cikin bidiyon cewa wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne, akwai hanyoyi da dama wanda insha Allah nan gaba kaɗan za mu yi wasu bidiyon da ke nuna sauran hanyoyin da za a samu cikin. Yau da insha Allah ku bari mu bayani akan hanyoyin da mace za ta iya bi wurin samun jinkirin haihuwa har zuwa lokacin da buƙatar ɗaukan ciki. Amma kafin nan muna kuma kira muku neman alfarma ga masu kallon mu da su subscribing ga wannan channel din mu, domin yin subscribing ɗinku shi ke taimaka mana wurin samun ƙarfin gwiwar yin bincike da kuma yaɗa wannan bincike don amfanin mu da kuma amfanin ku gabaki ɗaya. Sanin kowa ne cewa an waye gari mata da yawa ba sa buƙatan abin da ake ce ma gwanne shine haihuwa akai-akai, shekara ɗaya kowane shekara ko kafin ta yaye mata samu ciki ko makamancin wannan. Mu Hausan mu na Kaduna na taso ma ce mishi gwanne, sannan wasu kuma suna ce mai kwanika, ban sani ba ko Hausan Haɗeja ne ko Kano ban sani ba, wasu kuma suna ce mai rurrutsa. Ina ga wannan Hausan mutanen Sokoto ne ina ji. To kuma dai Hausan ina ne ko kuma kai yadda kake kiransa kana iya samun shi a ɓangaren comment don mu ƙara da kai. Wato shi gwanne kamar na faɗa shi ne mace ta haihu ta ƙara haihuwa kafin ta yaye ɗanta, ko kuma bayan ta yaye shi ta ƙara samun wani ciki ko makamancin wannan. Da yawa daga cikin mata ba sa buƙatan wannan, kuma hakan na wasu mazajen ma da yawa suna ƙoƙarin guje ma wannan saboda dalilai daban-daban. Sannan jinkirta haihuwa yana da bambanci da family planning wanda Bature ya kawo mana. Bature shi abin da yake buƙata shine ka iyakance 'ya'yanka, kila ka ce 2 kawai ko 3 ko 4, daga nan ba za ka ƙara haihuwa ba, sai ka ɗauki matakin hana haihuwan. Wasu suna amfani da hanyar cire mahaifa ko juya mahaifan, ko kuma amfani da wasu ƙwayoyi ko makamancin wannan domin hana haihuwa. Wannan shine malamai suka yi tsawa a kai, suka nuna rashin halaccin yin hakan a addinance. Amma abin da ya shafi jinkirta haihuwa, mutum ya jinkirta haihuwa daga wannan haihuwar zuwa wancan haihuwar kamar shekara 1 ko shekara 2 ko 3 ko fiye da haka ko makamancin wannan, wannan malamai babu saɓani a tsakaninsu akan cewa ya halasta, musamman ma idan aka yi amfani da abin da bai sa a shari'a ba, sannan aka yi amfani da abin da ba zai cutar da uwar ba kuma zai hana haihuwa ba dangangon idan an tashi buƙatar haihuwa, kuma sannan ya kasance akwai yarda da sani tsakanin shi miji da mata ɗin. Ma'ana ba matan ne kawai ta ɓoye take yi ba tare da sanin mijin ba, ko kuma mijin shi ya ɓoye yana yi ba tare da sanin matan ba. Dole ne kasance sun amince za su yi haka tsakanin su. Idan an samu wannan, malamai suka ce tabbas babu laifi a jinkirta haihuwa, musamman idan suka kasance jinkirta haihuwa ƙila saboda lafiyar uwar ne, ko kuma saboda tarbiyya, ko kuma saboda makaranta ko karatu ko makamancin wannan. Duka wannan ya halasta insha Allah. To inda ake samun matsala shine abin da ake amfani da shi din wurin jinkirta haihuwa. Galibi an fi dogara da abin da Bature ya zo da shi, irin su allurori da ake na wata 3, irin su ƙwayoyi da ake sha kullum, akwai abin da ake cewa implant wanda ake sa mata a hannunsu, sannan kuma akwai gasu nan dai kala-kala suna da dama. To mafi yawancin su wanda ake amfani da shi, wanda kuma suka fi kusa da mutane, gaskiya suna da illa a lafiyar mutane. Misali, za ka ga mace mai yin wannan irin family planning din na Bature, za ka iska cewa ko dai sa ta ƙiba, wata yana sa ta ƙiba ta zama ƙatotuwa, wata kuma sa cikin ne zai girma ya yi ƙato kamar mai ciki amma ko ba cikin. Wata kuma za ka samu ya tsotse ta kamar lafiya ko wani lokacin kuma za ka ga ya saka mata jini, ta zuban jini, ta wata tana fidda jini ko satuttuka tana fidda jini. Wata kuma za ka iske highlight ne ke mata wasa, yau ya zo gobe ya tsauke, yau ya zo gobe ya ɗauke, dukkan su gane kansa. A yi ta faman tambayoyi ga malamai menene hukuncin wannan highlight sauransu. Duka wannan haga side effect ne da kuma damuwa. To sannan kuma wasu su ma yakan haddasa musu ciwon nan gaba, sai kan kai ga hana haihuwar nan gaba. Wasu kuma yakan kai ga wani cuta kuma nan gaba sakamakon hailan da ba ta yi, misali wanda ba ta haila ne, saboda shi haila mahaifa ne ke tsarkake kansa da kansa, ko yake tsaftace kansa da kansa, yake fidda waɗannan abubuwa. To idan ya kasance baya fidda su, kaga kenan
a wa'annan ƙazanta da cututtuka ƙazanta zai iya taruwa da cututtuka wanda kuma zai iya cutar da ita nan gaba idan ya hana ta yin haila. Maganin mu da muke da shi wanda bayan mun bincike a kansa islamically sannan scientifically ma an tabbatar cewa yana yi, magani ne wanda ba shi da side effect. Za ka yi amfani da shi tsawon shekarun da ka ga daman yin amfani da shi. Da zaran ka buƙaci ka haihu za ka bar amfani da shi ne kawai, kamar kuma sati 2 zuwa sati 3, kwana 21 kenan za ka dawo normal, ko kuma za ki dawo normal ki ci gaba da samun haihuwa insha Allah. Bayan ba shi side effect kuma zai taimaka wurin samun jinkirin haihuwa, yana ma da wasu fa'idodi da za a iya amfana da shi. Misali, idan shan shi ake da muna da hanyoyi guda 3 da ake amfani da shi. Idan shan shi ake, za a sha cokali ɗaya kullum da safe, cikakken cokalin cin shinkafa kullum da safe kafin a ci abinci, sannan sai bayan minti 30 ko awa ɗaya kafin a karya. Idan hakan aka yi shi to yakan taimaka wurin jinkirta ɗaukan ciki, sannan kuma yakan ƙara ƙarfin garkuwar jiki, ya taimaka wurin samun kariya daga cututtuka daban-daban, domin rashin ƙarfin garkuwar jikin mutum shi ke sa mutum ya dinga samun cututtuka. Na farko ke. Na biyu, idan mijin zai iya amfani da shi wurin shafa al'auransa lokacin da zai sadu da iyalansa. Idan ya hakan shi ma zai taimaka ƙwarai da gaske wurin hana ta ɗaukan ciki a wannan lokacin, sannan kuma zai taimaka mishi ƙwarai da gaske shi ma wurin samun kariya daga cututtukan da ake ɗauka a lokacin jima'i. Misali irin su infection, ƙaiƙayin gaba ko ƙurajen gaba da makamancinsu. Zai waye gari baya fama da irin wannan insha Allah ta'ala. Sannan hanya na uku da ake amfani da shi shine macen ta yi amfani da shi wurin matsi. Ta samu auduga kamar girman wannan yatsan nawa kan wannan ɗan yatsan haka, ya ɗan girma, sannan ta jiƙa shi da wannan maganin, sai ta tura cikin al'auranta ta bar shi minti 5. Bayan minti 5 ta cire shi. To wannan minti 5 ɗin da yi maganin zai yi aikin awa 5 a jikinta. Ma'ana bayan ta cire shi, tsakanin awa 5 idan aka sadu da ita insha Allah ba ta ɗauki ciki ba cikin wannan awa 5 ɗin insha Allah ta'ala. To haka ake amfani da shi. To idan tana amfani da shi wannan harkan da wannan fuskan, ita ma ta samu kariya daga infections, ko da tana irin fama da ƙaiƙayin gaba da ƙurajen gaba kuma kamar wanda za ta samu waraka daga wannan. Wannan shine ƙarin fa'ida da ake samu na amfani da irin waɗannan magunguna namu. To wannan shine a takaice insha Allah. Wanda suke buƙata suna iya kiran mu a wayoyinmu da muke a lambobin wayan da ake gani a kan screen ɗinmu, ko kuma a tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu, ko kuma a bar comment dan tambaya ko ƙarin bayani ko makamancin wannan insha Allah za mu amsa. Sai dai ƙarin bayani shine, duk abin da mutum musulmi zai yi ya kamata ya dogara ga Allah, ya san cewa komai na hannun Allah madaukakin sarki. Kamar neman arziki ne, ya halasta ka je ka nemi arziki ta hanyar da ya dace da shari'a. Haka shi ma wannan neman jinkirin ya halasta ka nemi hanyar neman jinkirin haihuwa ta hanyar da ake shari'a. Amma kamar yadda za ka je neman arziki sai Allah ya baka, haka shi ma mai haihuwan nan sai kana neman jinkirinsa sai in Allah ya baka. Domin dukkan ran da Allah ya ga dama ya ce sai ya halicce shi, ba abin da za ka sha ko za ki sha da zai hana ba halicce shi ba. Don haka a lokacin da kake shan magani domin samun jinkirin haihuwa, to ya kamata kuma a haɗa da addu'a da cewa Allah ya jinkirta miki wannan haihuwa. Sannan kuma idan Allah bai kaddara ba dole sai ya fito, sai ki ɗauki kaddara haka Allah ya so. Amma tabbas maganin mu yau dai zuwa yau daga yin bincike da fara haɗa shi, na ba da shi ga mutane za su kai mutum 4, kuma alhamdulillahi kowanne an dace an samu nasara. Haka ana zan saurara insha Allah sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.